Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Majalisar Wakilan Najeriya ta samu wata shawara mai buƙatar a yi dokar da za a bayar da damar sauya sunan Najeriya zuwa United African Republic. Batun yau ne dai ba, masana suke ta tofa albarkacin bakinsu akan sauya sunan Najeriya, duba da cewar ta fi kowace ƙasa yawan al'umma da girma na tattalin arziki a yankin Afirka ta Yamma. Amma wasu kuma suna ganin canza sunan Najeriya zai koma da al'amuran ta baya. Wasu kuma suna ganin a canja ɗin shi ya fi alkhairi haka. To menene ra'ayinku? Muna buƙata dai idan kun kalli wannan bidiyon ku bayyana mana ra'ayinku, sannan kuma danna mana subscribe, ku sharing bidiyon mu domin mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku rahotanni masu inganci irin waɗannan da kuma tasiri a al'amuran yau da gobe. Muna godiya da sauraron mu da kuka yi.